kawai kai tsaye zaka shiga cikin tab browser ɗinka a haka kama haka. Bayan ka yi registration ka sa password ɗinka da email ɗinka ka yi login, bayan ka yi login ɗin to shine fa nan kun ga tambaye ni Cluedo Buster. Nan zan yi amfani da VPN saboda idan baka yi amfani da VPN ba normal yake za ga akan 300 ne per hours, amma idan ka yi amfani da VPN za ga kuma 1000 per hours. Yanzu bari mu je mu yi activate. Bayan na clicking akan activate kamar da kuke gani haka zai kawo kai kima ka enjoy speed of 100 hours. To yadda za a yi anan shine download city VPN, sai kai clicking akan shi sai ka dawo shi in kana so, amma da yake ni already na riga da na yi, bari da yi clicking akan shi ku gani. Kun ga zai kani a directly yana tambaya na da in bude shi, bai kani ma wajen Play Store ba. Dalili shine ina da VPN in a wayana. Yanzu kaga already ya bude ya ce mini connect. Kun gani yanzu a hakan na yi connecting ko, sai in koma cikin tab browser itawa, ba sai na yanke gaba ɗaya ba, sai in koma anan. Kun gani ya ce okay it good it. Yanzu sai in yi clicking akan add. Yanzu kun gani shi da kanshi ma yana min notification cewa ai in je in yi activation. Yanzu bayan na zo nan sai in yi activation, in jawo wannan abun sai in samu ya haɗe kamar haka. Kun gani yanzu ya haɗe fast, yana ta yin mining. Sannan a nan ƙasa zai nuna maka adadin BTC in da kake tarawa. Sannan da zaran ka tara kana buƙatar kai withdraw, ga inda aka sa withdraw anan. Nan kawai za ka yi clicking, amma ka tabbatar da cewa wallet address inda ka sa BTC ne wajen withdraw. Idan har akwai abin da kake gani baka fahimta ba akai, kawai ka mun comment ni kuma zan duba ma shi. Amma tunda na shigo na riga na shigo, bari ka gani in shiga in nuna maka yadda za a yi. Misali ma in ka yi niyyar withdraw akan shi, kamar da kake gani zaka zo aka ka buɗe Binance ɗinka. Bayan ka buɗe Binance ɗinka, da yawa suna tambaya ta ya ake kwafo wallet address ɗin, duk da na yi bidiyo da yawa akan yadda ake kwafo wallet address. Abu na farko bayan Binance ɗinka ta buɗe ma kamar haka. Bayan ta buɗe za ta baka pages kamar haka. Mi za ka yi sai ka yi clicking nan akan inda aka sa deposit. Bayan ka yi clicking akan deposit sai ka zo ka yi clicking akan BTC ga nan. Bayan ka yi clicking akan BTC za ta baka select na network nan. To ka tabbatar da cewa wannan shine ka zaɓa Bitcoin. Idan misali aka ce maka BNB Smart Chain ne kuma sai ka zo wannan shine BNB Smart Chain ga wanda ba san shi ba, amma wannan za ka ɗauka BTC shine za ka yi amfani da shi. Sannan a koda yaushe ka je kofin blockchain ka tabbatar da cewa sun nuna maka minimum withdraw in su nawa ne me suke accepting. Bayan ka yi clicking akan nan ga zai zan baka wallet inda za ka kwafo sai ka je ka saka. Saboda network yana damu da na nuna muku, in kai clicking akan wannan zai baka wallet inda za ka saka, shikenan fa ka ƙare. Na gode.